'ya'yan jam'iyyar APC, musamman masu kare martaba da mutuncin wannan jam'iyya ta APC da jagoranta Honorable Dr. Abdulaziz Yaro Abubakar Shettima Zamfara a kafofin sadarwa na zamani wato social media. Akwai kwamiti na tsaro da wannan jam'iyya ta saka guda 3, kowane zone an saka shugabanci na kwamitin tsaro. A zone na Zamfara ta yamma akwai Honorable Bello Muhammad Dankan da Gamjiwalin Bakura. A zone na Zamfara ta arewa akwai Honorable Sani Muhammad Galadi. A Zamfara ta tsakiya akwai Alhaji Sani Gwamna Mayanci Jarman Mau. Saboda haka ya ce a sanar da ku cewa daga yau din nan da muke magana, duk wanda aka sake kira aka ce ana neman shi a police station, to kafin ya je police station ya tabbatar ya kira shugaban jam'iyyarsa na local government ɗinsa ya sanar da shi, domin wannan jam'iyya ta yi tanadi na lauyoyi na musamman da za su kare martaba da mutuncin 'ya'yan jam'iyyar APC a wannan jiha. Saboda haka idan ka sanar da shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar ka, zai sanar da ciyaman na tsaro na wannan zone naka, shi kuma zai kira waɗannan lauyoyi ya haɗa ka tare da su, ku je ku samu wannan jami'an tsaro a ji menene ya faru, laifin mai kai, dalilin mai ake neman ka, sannan waɗannan lauyoyi su baka kariya, su kare mutuncinka da darajarka a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Saboda haka za mu tura wa shugabannin social media na jihar Zamfara, APC Social Media Forum da ƙarshen jagorancin Honorable Aminu Lecturer Ƙauren Namoda, APC Social Media Crew a ƙarƙashin jagorancin Activist Muhammad Lawal Busau, Kogunan Media Network a ƙarƙashin jagorancin Comrade Ahmad Ibrahim Ƙauren Namoda, Injiniya Dr. Ibrahim Shehu Bakauye Social Media a ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ibrahim Ahmad Danwudil, Honorable Aminu Sanin Jaji Social Media a ƙarƙashin jagorancin Comrade Musa Fata Tsafe, da duk wani ɗan social media wanda baya da ƙungiya amma yana da sha'awa na wannan tafiya ta jam'iyyar APC da jagoran mu Honorable Dr. Abdulaziz Yaro Abubakar Shettima Zamfara. Za a tura mai nambobi na ciyamomin ƙananan hukumominmu 14 da ciyamomin tsaronmu na local government 14 da ciyamominmu na tsaro guda 3 na zone 3 da muke da su a jihar Zamfara, da kuma duk abin da ya taso wanda ya shafi tsaro aka ce jami'in tsaro yana neman ka, kafin ka je ka kai kanka ka tabbatar ka kira shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar ka, ya kira zonal chairman na security na wannan zone, an baka lauyoyin da za su raka ka, kada ka tafi kai kadai, domin wannan ƙasa ce da take cikin matsaloli na tsaro. Kada wani ya zo ya ce ana neman ka, ka je ba a san waye ya ɗauki ka ba, a je a samu matsala. Ba ma fata Allah ya tsare. Saboda haka shi yasa muke ƙoƙarin mu jawo hankalinku 'yan social media na jam'iyyar APC, domin kada a fada cikin wani tashin hankali wanda ba mu san yadda za a yi a gabayansa. Daga ƙarshe ina amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalin 'yan social media na jam'iyyar APC cewa wannan ƙasa an kafa ta ne bisa doka, kuma kundin tsarin mulkin ƙasar nan kowa yana ƙarƙashinsa, da mu civilian da jami'an tsaron ƙasar nan kowa yana gudanar da ayyukansa ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar nan kamar haka. Saboda haka abinda doka ta ce, idan ka aikata laifi ko ka saba ma wani ko kai ma wani ba daidai ba, ya je ya kai ƙararka gurin jami'an tsaron 'yan sanda, za a rubuta ƙorafinka kai mai wanda yake ƙara, za a rubuta
ƙorafinsa. Bayan jami'an tsaron 'yan sanda sun gama ɗaukar ƙorafinsa, za a zo a nemi wanda ake ƙara, wato suspect kenan, sai a gaya maka cewa kai ne wane, to ka san wane ya je ya yi ƙararka kan kaza da kaza da kai, saboda haka ana neman ka a police station ta wuri kaza domin ka zo ka kare kanka. Babu wata dokar da ta ce kawai a kira mutum a waya a ce ana neman ka, bai san laifin da ya yi ba, bai san dalilin kiransa ba. Babu wata doka da ta tsara wannan a Najeriya. Saboda haka shi yasa muke jawo hankalinku cewa da duk aka kira ku aka ce jami'in tsaro na ɗan sanda yana neman ku ta waya, to kafin ku je ku tabbatar kun sanar da jam'iyya ta ɗauki matakin baku lauyoyi da za su baku kariya domin a kare mutuncin. Daga ƙarshe ina amfani da wannan dama in jawo hankalin jami'an tsaron 'yan sanda musamman a jihar Zamfara. Ku sani wannan aiki da kuke yi amana ce aka ba ku ta al'ummar ƙasar nan. Kusan ku ne jigon tabbatuwar gwamnati a wannan ƙasa, domin ku kuke rike da makamai da dokar ƙasa ta ba ku dama ku rike domin ku baiwa jagorori da shugabannin ƙasar nan kariya. Saboda haka amanar ƙasar nan gabaki ɗaya tara ta a wayan ku. Duk wanda a ɗan Najeriya civilian naku ne, ɗan uwanku ne, amininku ne, kuma alhakin kare mutuncin shi da rayuwar shi ya rataya a wuyan. Saboda haka idan kuka yadda aka yi amfani da ku saboda a musguna ma wasu al'ummar da wasu masu mulki ba su da bukata a kansu, to ku sani wallahi za a waye gari Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da ku gobe kiyama ya tambaye ku wannan amana da ya baku. Duk wanda ya iya allansa sai ya wanki. Saboda haka muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC, wannan sako ne na musamman daga shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Honorable Lawal M. Liman Gabdan Kaura zuwa gare ku 'yan social media. Saboda haka a kiyaye, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana mutuncin ku 'yan social media na jam'iyyar APC. Duk wani wanda yake da wani ƙudiri ko wata niyya na cutar da ku ko musguna muku, Allah ya yi muku tsari da kariya daga sharrinsa, kuma Allah ya tsare mana mutuncin ku, kuma Allah ya ci gaba da taimaka ma 'ya'yan jam'iyyar APC da taimako irin nasa a alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.